bita. Kasafin kuɗi wani ƙuduri ne da gwamnati ke yi na hasashen kuɗin da za su shigo mata da kuma yadda za ta aiwatar da kashe su wajen yi wa al'umma aiki a shekara. Galibin hanyoyin da gwamnatin Najeriya ke samun kuɗin aiwatar da kasafin kuɗi su ne sayar da ɗanyen mai ko harajin cikin gida da na shigowa da kaya daga ƙasashen waje da na ma'aikata. Malam Aminu Ibrahim Ladan masani ne kan kasafin kuɗi ga kuma shawarar da ya baiwa gwamnati wajen aiwatar da shi. To hanyoyi dai da muke ba da shawara na yadda za a aiwatar da shi kuma a maida shi aiki su ne bin doka, saboda shi kasafin kuɗi doka ne dama. To in an ƙudurta cewa ga abin da za a yi, lalle ya kamata wannan doka a bita. Sannan kuma a matakin jiha nan mun tabbatar da cewa akwai ma'aikatu wa'anda ya kamata ita majalisa ayyukanta na oversight